Gwamnatin Najeriya ta musanta sake dawo da tallafin man fetur bayan da rahotanni suka bayyana cewa tana ware ɗimbin kuɗaɗe wajen biyan dillalan mai don kaucewa tashin farashi. Shugaban kamfanin mai na NNPC, Mele Kyari, ne ya shaidawa manema labarai haka jim kaɗan bayan tattaunawarsa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Ya kuma ce layuka da ake gani a gidajen mai a wasu sassan ƙasar sun samo asali ne daga matsalolin da ake samu wajen rarraba man daga kudanci zuwa arewacin ƙasar nan, amma ba domin ƙarancinsa ba ne. Kyari ya ce babu wani batun tallafin mai saboda an cire shi kuma ba a dawo da shi ba. Wannan bayani na Kyari na zuwa ne sa'o'i 48 bayan da ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta tabbatar da dawowar tallafin mai a ƙasar. A wata hira da aka yi da shi a wata tashar talabijin ta ƙasar, shugaban ƙungiyar Festus Osifo ya ce har yanzu gwamnati tana ba da tallafin man fetur sakamakon yadda farashin ɗanyen mai ya tashi a kasuwannin duniya. Jim kaɗan bayan da rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu, Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur, wanda ya ce wasu 'yan tsiraru ne suke amfana da shi a maimakon ilahirin al'ummar ƙasar baki ɗaya. Janye tallafin